Bismillahirrahmanirrahim. Hikimar zinariya, babi na 17. Labari daga cikin littafin Alƙur'ani na shine hanyar samun aljanna. Allah ya azurta wata mahaifiya da samun yara guda uku. Babban cikinsu shekarunsa 12 na haihuwa, ƙaramin ciki kuma shekararsa 6. Kullum akan shirya su a kai su makaranta. Lokacin da kuma aka yi musu hutu a makaranta, akan bar su a gida, mahaifansu su tafi wurin aiki. Mafi yawancin lokuta, babba daga ciki wato Hamza ya shaku da zuwa sallar asubahi da kuma zuwa masallaci, amma mahaifiyarsa tana gargadinsa akan haka saboda tana goye masa tsoron duhu na lokacin asubahi. Bisa al'ada takan fita ta bar su tare da mahaifinsu. Idan mahaifin ya gama shiryawa shi ma zai tafi wurin aiki, yakan kulla taga da kuma kofar gida ta waje, sannan ya tafiyarsa da mukullin. Maƙociyarsu ta zo ta shawarci mahaifiyar yaran da ta daina barin yara a cikin gida domin akwai haɗari sosai. Ita kuma mahaifiyar sai take ce mata tana ganin da ta bar yara su rinka gantali a kan titi ko kuma su ringa yawo daga gidan wancan zuwa can ya fi haɗari, gwanda ka bar su a gida ka rufe ƙofa suna ciki domin suna cikin aminci. Matsawar ka bar musu abin da za su ci da abin da za su sha, sannan ka bar musu kayan kallo da zai ɗebe musu kewa. Ita a nata tunanin hakan zai fi. Sannan kuma tana ganin babu maslaha a samo 'yar aiki, domin shi ma wata damuwa ce ta daban. Wata rana Hamza ya saci jiki ya tafi masallaci kamar yadda ya saba domin yin sallar asubahi. To da ya je ya tadda kofar a rufe, sai ya dawo ya buɗe jakar mahaifiyarsa ya ɗau mukullin kofa ya je ya buɗe kofa. To amma bayan ya dawo daga masallaci sai ya manta mukullin a aljihunsa, a madadin ya je ya sa a jakar mahaifiyarsa. Bisa al'ada mahaifiyar ta tashi ta shirya za ta tafi gurin aiki, bata duba ta ɗau mukulli ko babu ba. Haka ta bar su tare da mahaifinsu, shi ma ya shirya ya tafi gurin aiki ya kulle kamar yadda ya saba. Bayan ya je wurin aikinsa sai gabansa ya ringa faduwa, sai ya kira waya gida, amma ba wanda ya amsa masa domin ya ji ya yaransa suke, amma ba su ɗaga wayar ba. Ya kira gurin aikin mahaifiyarsu, sai masinja ya ce masa ta shiga gurin mitin. Ya sake kiran yaransa, amma babu wanda ya amsa wannan waya. Gabansa yana ta faduwa, ya ɗau mota ya taho gida. Yana zuwa ya tadda abin da ya gigita shi kuma ya tayar masa da hankali. Wuta ce tun daga saman gidansa har ƙasa take ta ci, gidan ya kama da gobara. Haka ya je yana ihu yana ƙara, amma mutane sun riƙe shi sun hana shi shiga wannan gida. Shi kuma yana ganin a bar shi ya je ya ceto yaransa. A cikin wannan lokaci ya zauna gefe yana ta kuka, yana jimamin abin da ya same shi. Ita ma mahaifiyar yaran ta dawo, tana zuwa ta yanke jiki ta faɗi a gefen mai gidanta, suna ta kuka suna kuma baƙin ciki akan wannan hali da ya same su. Can sai aka hango 'yan kwana-kwana sun zo, amma lokacin da suka zo sun zo a makare, bayan an ci ƙarfin wuta an kusa kashe ta. Can sai aka hango yara guda uku sun taho. Tun ba a gane su, sai mutane suka ce aiko su Hamza ne, suka yi kabbara. Yana zuwa Hamza ya rungume mahaifiyarsa, ya ce mata ki yi haƙuri mahaifiyata, na ɗauki makullinki ne a jaka lokacin da zan je sallar asubahi, kuma na manta ban mayar miki da shi ba. Lokacin muna cikin gida wuta ta kama, da muka ji zafin yayi yawa sai na ja ƙanne na kai su masallaci. Bayan mun yi sallar azahar sai muka ɗau alƙur'ani muna karantawa, kuma bayan mun gama muka yi addu'a domin Allah ya yaye wannan musiba da ta sauka a cikin gidanmu. Daga nan mahaifiyarsu ta ce ku yafe ni 'ya'yana. Daga nan ta yi ritaya daga gurin aikinta. Sannan ta ce na fahimci cewa babu wanda zai kula da tarbiyyar yarana, ni na fi cancanta da na kula da haka. Daga nan ta yi sallama da gurin aikinta, sannan ta zo ta ci gaba da tarbiyyar yaranta. Darasi: ka kulle yara ka tafi unguwa ko ka tafi gurin aiki ba shi da maslaha kwata-kwata ga yara.
ko dai ka tafi da su ko kuma ka zauna ka haƙura da aikin ko kuma ka haƙura da unguwar, domin 'ya'ya amana ne kuma kowa za a tambaye shi a bisa kiwon da aka bashi. Allah ya sa mu gane.